Da yawa mutane idan da za su gwada wannan sirrin, to tabbas za su samu matuƙar farin ciki tsakaninsu da matansu. Za ka samu matarka tana matuƙar ƙaunarka saboda yadda kake yi mata wasu abubuwa wanda za mu lissafo. Muna buƙatar ku bi mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo, za ku ƙaru sosai da abubuwan da za mu lissafo. Kuma waɗannan abubuwa yawancinsu maza ba sa iya hango su ko kuma ba sa aikata su. Wasu da yawa sai sun fara sai su daina. Wasu kuma tsakaninsu da matansu saboda sun samu saɓani, shi yasa suke janye musu wannan abubuwan. Waɗannan abubuwa su ne za mu lissafo su, wanda idan har ka bi su, in Allah ya yarda, za ka sha mamakin yadda matarka za ta ƙaunace ka fiye da yadda kake tunani. Haka ke ma mace idan da za ki yi wa namiji, to za ki sha mamakin yadda zai ƙaunace ki. Amma wannan abin ya fi ƙarfi a kan maza. Abu na farko shi ne, yana ɗaya daga cikin kyautatawa da jin daɗin zaman aure. Ka dinga yi wa matarka kyautar kuɗi, kawai wata ran ka ɗebi wani kuɗi ko kuma ka ɗauki wani kuɗi wanda ba za ka takura wa kanka ba, ka ba wa matarka kyauta, ba ta sani ba, ba roƙonka ta yi ba komai ba, ka ba ta. To wannan zai sa ta yi matuƙar farin ciki sosai, kuma ko da yaushe za ka dinga tasiri sosai a cikin zuciyarta. Za ka ga tana bin umarninka da gaggawa, abubuwan duk da baka so za ta yi ƙoƙarin dainawa. Mutane suna raina kyauta, wallahi kyauta tana sa ka juya mutum duk yadda kake so. Amma mu maza yawanci ba ma son aikata irin wannan abubuwa wanda za su ƙara mana kwarjini da kuma martaba a idon matayenmu. Ka samu wata ran ka bata wasu ɗan kuɗi ka ce ga wannan ki ɗan yi wasu uzurorin da su, ko duk ƙarshen wata ne, ko kuma in kai ɗan kasuwa ne, duk lokacin da ka samu wata riba ka ɗan yi haƙuri ka ɗan tsakuro wa madam, ita ma ka miƙa mata. Wallahi za ta ji daɗi kamar yadda na gaya muku. Kuma ka gwada wannan, za ka sha mamaki. Sannan sai abu na biyu shine ya kasance ko da baka bata kuɗin ba, to wata ran ka ɗauke ta ku tafi ka je ka yi mata shopping haka, kamar na kayan kwalliya, kayan mayamaye irin wanda dai ake yayi, abubuwa dai haka masu kyau na fashion, na kwalliya. Wallahi za ta yi matuƙar jin daɗi. Ko da duk bayan wani lokaci ne, tsawon lokaci haka, ku dinga zuwa. Wannan zai ƙara danƙon soyayya sosai a tsakaninku. Ka gwada wannan, na san in dai ka gwada wannan za ka sha mamaki yadda al'amura za su canza. Sai abu na gaba shine, idan duk waɗannan kana yin su suma, to daga ciki wata ran ka ɗauki madan ku tafi wani guri haka na shaƙatawa ko park, ko wata ran ma kai idan har za ka iya, wata ran ka ɗauke ta kawai ku je hutun ƙarshen wata, kwana 1-2. Ko da kuna da 'ya'ya za ku iya kai su gidan kakanninsu a yi, a je can a riƙe muku su, kuma ku ɗan ware lokaci ku ji daɗin ku, babu wanda zai takura muku a rayuwarku. Lallai matarka za ta so ka, amma ba zama ko da yaushe a daskare a guri ɗaya ba, ba canji, ba komai, ba wani abu na nishaɗi, ba wasu abubuwa sai dai umarni. Wannan zaman ba yadda za a yi wa mutum daɗi. Ko kai aka turke ka ba a ruɗaka wani abu na nishaɗi, to za ka ji lallai gurin ya gundure ka. Ina fatan za ku yi ƙoƙari ku gwada waɗannan abubuwa, ku taimaka ku danna mana alamar subscribe, ku mana like ɗin wannan bidiyo, ku yi sharing ɗin shi, ‘yan uwanku da abokanku su ma su ƙaru da irin wannan darasi da muke gabatarwa. Sannan muna sanar da masu saurare cewar muna buƙatar shawarwarinku akan abubuwan da ya kamata nan gaba mu yi, ko kuma akan bidiyo na gaba ɓangaren me ya kamata mu ƙara taɓowa kuma mu yi sharhi sosai a kansa domin ‘yan uwanmu su ƙaru. Muna so ku yi ajiye mana a comment, don Allah muna jiran ku. Mun gode, hakan shine zai ƙara mana ƙwarin gwiwa. Mun gode.